dina ku alai ne ga ma dina wazina man kami bularo su din guzuna man kwata kwata ta da kirin guima ai man ba modu modu are uro nan kai ne wai uro ku da kai ne da da su ne ne a dina alai wazina kan bularo su din guzuna man kwata kwata kirin duran zuwa bandin ba sana kuma a otin normal a nan ci an ta maga da rubi darau le ka moro le inda masa karo le dama soro le le dama sakin kin jale kam ya labor no yana wahala zalla kala ne sain du ono kire sanan habu kyari ade ba ha habu kyari mana le kuma odi en normal motoro gaya magumeni dai boho zo sunna de dai ru ya tidan zangala ru ya guyero ko yan guyero le ya guyen dai ya tidan am guyero bana zuna de ru ya le dama sakin pani ba mode ne habu kyari ade kam kala am bana de am hijira kamin sannan magozo agency ar tare registration more da sauye su duk wale yin ba crime ba go ura hanga more ura hanga lumbuna ne kana kiryari wa kala mama crime ba nan kaunga wai kuma ma sani hawar uro sawai da cin nan inu hon sari Allah mun ce san duna no blind mama sakin ta mama sakin nan ma san duna ba Allah jire ba Allah eh kiji wale crime crime da wasa ayo ne wasa aliyo abu kyari ya sai yana bana da kon aliyo kai kamar alasha barabu do roba sai da dadu abu jariya insha Allah unda 2019 na gwamnati borno ya zuwa voter scandal dun me yau shuru fara yaki a angala kamar da wasu nari ya labor ne kamshe yin biya har yau da salina ta abu jari mu ne maka jinjina.